sanki Allah dalani dai na tuba rabbana ka tashi mu a gaban da rasulullah mabagata sanki Allah dalani dai na tuba rabbana ka tashi mu a gaban da rasulullah mabagata nayi salati mai girma nan gurin baban kuma wali da mazan fama Jilani tijjani barama Shakin yas mai adakan gawata Sarki Allah Jilani dai na tuba Rabbana ka tashi mu A gaban da Rasulullah Shugaban shide ne Mai hakuri jagora ne Mai cetan al'umma ne A ran kiyama shidin ne Mai cetan mu Rasulullah Dangata shi wallahi bani da damkar shi zan ba da komai domin shi uwa uba ma bas kai shi raina fansa ne domin dangata sarki Allah jallani dai na tuba rabbana ka tashi mu a gaban da rasulullah ya mai mutani mai girma dan matsayin sa yake rasama fadar ta'ala mai girma ya je gurin Allahumma waye ya kai ya rasulullah dangata saduwa gum almustafa akan sa kullun na dufufa a sakan da minti na wasafa baitoci ba na tsayawa ku fahimta sarki Allah jallani dai na tuba rabbana ka tashi mu a gaban da rasulullah dukan cikin da ba zai ka ini kuran da bai iya motsa ni ko zuciyar da ba ta sani tunanin annabi duk sanani wallahi ba ta da amfani kwata kwata da kai ci zai kawo sauki waraka zai jawo dadi komai zai dawo rike da habibullah dangata sarki Allah jallani dai na tuba rabbana ka tashi mu a gaban da rasulullah kwara gudun girwanka dan ka dai dar zatin ka daukaka da karamanka nuna man manzanka kafin na kwanta a bare sai gawata tana neman bashari sai na kasa komai da sururi kuka nake yi ina nazari dan shauki na habibullah mabakata sarki Allah jallani dai na tuba rabbana ka tashi mu a gaban da rasulullah kuka rabbani ko sama ko kasa duk kutani malaika ko rauhani ko shaytani da aljani sai sallama wa rasulullah ya mafita rama har ko bar tuba kuma ma sannan fushin Allah shi ma mai cetan daga al'umma waye ya kai ga rasulullah dangata sarki Allah jallani dai na tuba rabbana ka tashi mu a gaban da rasulullah rayuwa inda sanani almustafa kai ne magani ya dandanon dadi masani komai nake so din sanani da kai ake ban sallalla dangata na tunoka dukan bugun lumfashi na daga san ka yama mai raina ayaban ka ne zan iya magana na zamto ba na ganin komai sai mafita sarki Allah jallani dai na tuba rabbana ka tashi mu a gaban da rasulullah ina ba ku ji bata na kun yi lawo magagi na nan da dai zan yi bankwana ya zamto ni ga manzo na karun gume na rasulullah gawata dewa ka samu matsayi kyakkyawa amcin jiki sannan nutsuwa albarkacin ka rasulullah dangata sarki Allah jallani dai na tuba rabbana ka tashi mu a gaban da rasulullah mabakata
tashi mu a ga wanda rasulullah ko ban taba kai komai ba ban kai in zama kowa ba zinubin jiki na ne babba ya mamaye ni ina fargaba alfarmar ka nake nema dan gata Chedi, the Sanduja, the Dickan Sanity, Kidain, the Tinam Abumai Daddy, the day Anna Nikin and Sayedi, what lie about the company, but of what I say, Allah, Telani, the Ida Tuba, Ramana Katashi, Adawenda, Sulela, when the day of Pantilashi, what lie the Karai, what is she, Bawa Nukunchi, Agadeshi, Daddy Wawa Hala Winchi, then Yakama Sulela, Nangata. Sai ko alkiyama duk bayi sai kai ce dan ka nabi sannan annaba wasi babu kamar ka rasulullah dan gata sarki allah jallani dai na tuba rabana ka tashi mu a ga wanda rasulullah kai ne bace sayyidul bashari ban tsoron wani mai hazari ko mai kaidi ko sharri kai ne mabudin alkhairi kai mun komai rasulullah dan gata gaskiya lamar ta'ala baki daya kamalin zatu kai da al'anbiya habibi kai zan wabiyya labbai ka labbai ka sallallahu dan gata sarki allah jallani dai na tuba rabana ka tashi mu a ga wanda rasulullah kullu wali annabi ne awalul abidi nashidin ne nurul zatu habibin ne jannatul ala bashirin ne muhammadur rasulullah dan gata isa domin isa da mukamin sa an cire ido kai kamar rasa wadai sayyidan magarin sa kurku kami ke gabar sa bibi dan gata sarki allah jallani dai na tuba rabana ka tashi mu a ga wanda rasulullah ko ba ka ce mai yinwa kayan sa ba sa yi mai yawa balarabe dan gurai shawa maiki mai tafin baiwa sai mai rabo zai gani ka dan gata yawa masanin gaibu sai kai ya kai amsa babu babu ce dukkan ke babu adarin shirya mai girma babakata sarki allah jallani dai na tuba rabana ka tashi mu a ga wanda rasulullah sai da tawatti rabbani kai zalma dal sama haska ani abdin za ta ga dubi ani almustabani nai rauni ka karfafe ni habibullah matabbata sarki allah jallani dai na tuba rabana ka tashi mu a ga wanda rasulullah ko ka tayi matsayin shi wanda ba wani damkar shi wanda Allah ya zabe shi wanda ba wani bayan shi wanda ba mai kyawun shi wanda ba mai hakurin shi wanda ba mai kyautar shi wanda ba mai dangin shi wanda ba mai cetan shi wanda ba mai juriyar shi sarkin kyawawa jarumi mai anazalinci mai matsayi da yawa kai kau da tutar kafirci ka kawo musulunci duniya ta samu sassauci kai ne mai adalci shugaban duk masu garamci kai kokorin yaudanci kai ne kaborin nasaranci kai ne manzon Allah kai ne bawan Allah kai ne hasken Allah kai ne ka koya mana sallah ya rasulullah dan gata sallallahu dan habibat salina dan goda abin suna dan sadiba salina dan gata annabi sallallahu dan gata mutun zara dan gata sallallahu dan Allah wani roƙa dan gata rasulullah dan gata mini ya Allah dan gata wayaye dan gata malmana dan gata masuna dan gata wayara na dan gata shumaka dan gata mana sallallahu dan gata ni ka yabe ni rabbana ka yabe ni albarkacin manzunawa dan gata sarki allah jallani dai na tuba rabbana ka tashi mu a ga wanda rasulullah ko baka ta